Ruwa biyu, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Zan koma. Ina gaji kayan za su iso. Kabiru, na ji sakonka, ka zo mu je. Cikin farin ciki Kabiru ya bi shi. Sun yi magana sosai, haka ya masifar masu daɗi. Sannan ya ce mishi ranar Juma'a ka je, an haɗa komai ma kayan auren. Abinda babu zaka ga albashin ka ninkin 3 ne. Ka samu gali, zan mishi magana idan an tashi bikin zai baka kayan abinci. Allah ya saka aya a sa'a. Kamar ya fasa kuka don murna, addu'o'i ko Alisan ya shashi. Dukkan su ma'aikatan shi sai da ya kara masa albashi saboda tsaikon da aka samu. Sun yi murna, sun yi godiya tare da jinjina babbar zuciya irin na Alim. Yana barin shagon ya nufi inda motar shi yake domin dawowar shi. Amil ya hana shi daukar motar shi. A cikin motocin da yake sayarwa ya saka aka turo mishi wata Toyota mai shegen kyau. Gidan bakin Abba shi a nan ya koma da zama. Yana shiga ɗakin dan ya san ya rufe sai ganin Amil yayi yana zaune. Murmushi yi sannan ya shiga ɗakin ya ijiye laptop ɗin shi yana ijiyewa. Amil ya ɗauka yana kunnawa. Hoton Sidra ya bayyana. Murmushi yi sannan ya shafa fuskar ta yace, kana sa'a duk matan da kake tare da su sun haɗu. Yayi maganar cikin shakiyanci sannan ya ce mishi, ka zara hannunka akan dukiyar nan, idan na kifa to ko zan nuna maka yadda nake. Murmushi sannan ya ce mishi, dama ya kake ruwa biyu, ai kamar ya zan iya sawa a batar da kai ne kuma ka tafi kenan. Babu labarinka. Duk saboda me kake tambaya na? Saboda ka tare min sa'a ta, ka hana ni sakewa da dukiyar mam da Abba. Murmushi sannan ya ce mishi, zauna sai mu yi tsayayyar magana. Ba zan zauna ba, ya faɗa da ƙarfi. To shikenan ka yi duk abin da ya yi maka. Na yi imani da Allah baka isa ka min komai ba sai da yardar Ubangiji. Don haka dukiyar da kake ihu a kai ni ban dame ni ba, baya gabana. Amil, ka bude idanuwanka, wallahi dukiyar ba ta gabana. Amma ka yi min alkawari 3, za ka cika min, ni kuma zan bar maka komai. Wasu irin alkawari zan cika maka? Ajiyar zuciya sauki sannan ya ce mishi, zan bar maka iyayenmu, zan bar maka dukiyarmu, zan bar maka garin dan ka kula da su. Ina roƙonka don Allah ka bar man Sidira. Wani kallon banza ya sake yi wa Alim sannan ya gida kai cikin rashin mutunci ya ce mishi, wallahi ba zan bar maka Sidira ba, kai ni fa sai na raba ta da abin da kake kula fitin samu. Wallahi ba zan amshi alƙawarin ka ba, ka ci gaba da zama. Sidira ce sai na taba gurin da baka son na taba, sai na ji bambancin bakar mace da baturiya, don haka zaka gama haukarka, amma tabbas sai na yi yadda nake so da ita. Malam, zaka bani katin tunan bakin Abba ko sai na kaddamar maka? Ciro ATM ɗin Abban su yayi tare da wurga mishi. Ya miƙe zai fita ya ce mishi, ko ban aure ta ba, wallahi sai na mata cin da sai ta rasa inda za ta cusa rayuwarta. Zan mata cin da ko ganin ɗa namiji ta yi sai ta rufe idanuwanta. Ka yi fatar kar na ganta, domin kuwa sai ta ji tsoron Allah idan bata ji daga ranar za ta fara. Bai mishi magana ba sai ma kau da kanshi da yayi haka. Amil ya fita. Amil ya bi shi a bayan shi da tausayin yadda rayuwar Husaini ɗin shi ya koma. Tausayin shi ya hana shi jin haushinsa, don haka ya miƙe tare da shiga ban ɗaki yayi alwallar azhar. Bayan ya gabatar da sallar ya jima yana nazarin yadda zai bullo wa Amil. Ba son Sidira yake ba, kwaɗayinta yake ji. Shi kuma ba jikin Sidira ba ce a gaban shi, ita ce farin cikin shi. Ya jima yana sakawa da kwancewa har dare sallah ce kadai ke tada shi. Yau wata 2 kenan da faruwar samuwar, don haka Hajiya uwan ta sa Amil ya yi wa mahaifiyar shi magana akan ta dawo ɗakin ta. Ai kuwa ta tuba tsalle ta ce sai Alban ya dawo ba za ta iya auren Alhaji Ma'aruf ba sai da shawaran Alban, wato Amil. Haushi ya kama shi kamar ya ce mata shine Alban, amma haka ya mata alƙawarin zai nemo shi. Ko da ya zo gurin Amil gargadi ya buga mishi tare da mishi bugun kashe don kar ya kuskure ya bata musu shagali. Murmushi Amil yayi sannan ya ce mishi, to ran kashe da Yarima. Dariya abin ya bashi dan ya fuskanci rashin hankali a tare da dan uwan nashi. Dan haka ko da suka isa nan aka shiga tambayar waye Amil waye bakwa. Kuma wani tashin hankalin da ya kuma dawowa gidan shine Amil ya fasa kofar sto ya kuma bar su ana wasa da abincin. Ko da Ummi ta yi mishi magana ya ce a bari kawai, babu amfanin rufiya. Satar da Alim ya dakatar na abinci ya dawo kamar mai, dan haka gidan an dawo da komai domin ya hindata ta same shi da korafin ya taimaka ya bude abincin da kuma yadda ake da yake banza domin ya nuna musu ya janye daga kudirin shi na farko, dan haka su yi komai kamar da kafin ya rufe, kuma bai san abin da Alim yayi ba. Kawai ya saka aka ci gaba da abin da ake, sannan su kansu ba san takamaiman waye Amil waye Alisan ba. Ganin shi wannan shi ma kusan dukkan abin da wancan yake bambancin su ya ki bayyana, sai da Ummi ta rutsa shi ne ya faɗa mata gaskiya shine Amil, amma idan ta kuskura ta yi magana tabbas zai sanya a kashe Alim. Kuma tunda ya faɗi haka sai ta bar shi tare da roƙon don Allah kar ya mishi komai za ta yi shiru.
Matar ta yi nisa don haka ta sami yayarta ita ce Nurse Salamatu ta gaya mata halin da ake cikin a cikin gidan. Don haka ta ce mata matakar kika yi maganar rayuwar wancan yana cikin damuwa me zai hana mu yi ta sawa ana masa saukar alkur'ani su ne suka gurɓata shi. Shi yasa da naga zai zama mungun iri a cikin al'umma na nemi ki shiga rayuwar shi. Yanzu ma ba na raba ɗayan biyun, akwai wanda yake amfani da shi ne. Na haka suka fara sanyawa ba a musu ba sauka da addu'o'i a makarantar tsangaya tare da neman Allah ya kawo sauki da mafita ya kuma shirya masa amin. Ina jin sai yayi shiru har aka ba shi damar yayi magana da mama. Albin ka yi haƙuri, abin da ka yi baka kyauta ba, amma na san mahaifinka zai baka dama ka samu wata matar ka aura. Ka ji abin da suke bukata me ka gani, dan na san kai ma ka sha wahala a hannunsu. Shiru yayi sannan ya ce mata mun auren ki da shi alkhairi ne, dan haka amince mu ma za mu samu nutsuwa idan kina tare da shi, amma ba za ki zauna a gidan nan ba, idan na gama gini na za ki koma can. Alisan ya baki gurin shi ki zauna, shi ya koma ɗayan gefen Abba inda yake saukar bakin shi, tunda na ga yana sabon gini a cikin gidan sai ki zauna a sabon ko a nan. Wani irin tausayi ya bata yadda ya ɗora kanshi kan cinyarta. Suna haka Amil ya shigo, shi ma yayi haka, suna kallon juna, murmushi suka sake wa juna. Shi murmushin Adam na takaici ne, shi kuma na Amil na samun nasarar. Nan ya shiga wani surutun shirme tare da sake narkewa. Mama ya shi zaki koma Hadeja akan sidira. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi ai zan samu lokaci na ji da kaina. Tunda Albin ya janyo mana jagwal dole na je na roƙe su baka ita. Yarinyar ma karama ce fa. Me za ku yi da Primecho? Akwai 'yan mata ku duba su kyakkyawa. Miƙewa yi tare da camam, shi so babu ruwan shi da launin fata, yare na, addini na, abinda so ya sani yana iya shiga zukata mabambanta. So daban, sha'awa daban. Soyayyar gaskiya ba ta taɓa ɓarin ma'abota yinta. Allah yana ji yana kuma ganin mu. Daga haka ya bar gidan ma baki ɗaya. Idan ya ci gaba da zama ran shi ɓaci zai ci gaba da yi, domin Amil ba zai bar shi yi rayuwar cikin salama ba. Abuja miƙa mata Aifa ta yi tare da zuba mata ido tana kallon hotunan su. Kallon shi ta yi sannan ta ce na kasa fahimtar waye Amil waye bakon. Mai buɗaɗɗen idanun shine Amil, wanda idon shi ba su cika buɗuwa ba. Alisan kurɓar ruwan cikin glass cup yayi sannan ya ce mata wannan duk biyun na haɗa su, yanzu suna jin haushin junansu. Duk da Alisan bai damu ba, amma ina son ki da Amil, shi yasa nake ƙara shirya target ɗina a kansu. Shi yasa dalili na yi oral sex da ke kenan, kuma na haɗa ki having sex da kowane mutum, saboda kuskuren da zaki iya samu. Amil ya saba mu'amala da mata, Alisan ko bai damu da mata ba. Sai yarinyar nan ki tura hoton su zaki ganta. Turo hoton ta yi sannan pictures din su da rai bayyana. Wani irin abu ta ji ya tsaya mata a rai, ta ce mishi na san ta kuma na san lokacin da aka yi bikin su. Amsar iPad din yayi ya shanye ruwan sannan ya kuma kalle ta ya ce mata in dai haka ne to so nake ki shirya da ke, domin zan fara aiki na akan su jibi idan Allah ya kai mu. Kar ki yarda ki kuma barin Ariana ta saka hannunta a gaban ku, domin ina son ki aure Amin. Tunanin shi baya bashi daidai. Alisan ko ya san mu'amala da mutane, ko dan kasuwanci shi ya koya mishi harka da mutane. Ki nutsu da kyau, ki fara neman maganin gyara sosai, ki tabbatar da ko dinki ne an yi miki. Buri na ki fada rayuwar Amil yadda zai addabi dan uwan shi ya bar mishi dukiyar, daga nan zan karasa aiki na. Ke mata ce sauran ya hada da kissa da makiyoci zai kara kwarewa a kai. Idan na ce zan gaya miki abin da na yi za ki sha mamaki, don haka ki tabbatar min kin yi yadda na ce. Kuɗi ya zuba mata sannan ya nufi hanyar fita. Nan ta shiga neman wacce ta san inda ake gyaran jiki. Aiko Ariana ta ce mata inda za a mata cikin kwanaki kalilan. Haɗeja kallon yayan sidira dan sahiya ta yi da gaske. Yarinyar ta ki zaman aure da mijinta, ƙarshe da ta sheke auren ta fito. Burin ta Amir da ba san mutuwar auren su da raba, tunda baba Halliru bai gaya musu ba, sai yan uwan shi maza su ma ya rike su kar su fidda maganar. Lokacin da Alhaji Ma'arbi ya zo da maganar a mai da auren kan Alisan, alan suka san auren ta ya mutu. Aiko sahiya sai da ta yi rawa da murna, don haka tana zaune sai uban haɗa man da zai ƙara mata haske take. Kafarta koka, hannunta da fuskar ta fanta. Ta yi wani shegen ja kamar tsada, har wani irin rawar kai take. Ita za ta aure Amin, tunda aikin su ya faɗa kan sidira. Yan gidan kuwa rashin mutunci take musu. Kallon yaron ta yi da yayi da gaje da kunu ta miƙe tana faɗin ai yaro sha kurumin ka, idan na aure Amil ka daina shan kunu, sai dai ka sha shayi mai kauri da soyayyen kwai da burodi. Haka yan bakin ciki za su gan mu su bar mu. Dariya suka yi ita da lantana tana cewa wato dai dole mu ƙara ɗan mara, tunda mun kusan kammalawa mu koma cikin birni. Dutse
Zama yi tare da zana hotonta, kawai yana zanawa ne, amma zuciyar shi yana ci gaba da kawo mishi shawarar yadda zai fuskanci kalubale daga gare ta, domin ya fahimci ta ɗauki zafi sosai a kan shi, kuma bai san yadda zai kare kanshi ba. Murmushin bakin ciki yayi, sannan ya kura hoton ido. Tana zaune a saman gado, ta haɗa kanta da kafarta, ta yi shiru, hawaye na zuba daga idanuwanta. Murmushi yayi, sannan ya ce, alƙawari na muke, amma ban tabbatar ba ko zan iya cikawa. Sadarki ya fiye min laifina, na san na yi kuskure, babu wanda baya aikatawa. Ina sarki har kullum, ke ce muradina, ya Allah ka bani sidira, ba dan na isa ba ko na kai na same ta ba, sai dan kasancewa ta ni ba kowa bane, ya Allah na yi tawassali da sunayenka kyawawa tsarkaka masu daraja. Allah ka bani sidira, ya Allah kai ne mafi sanin sirrin boye da nasarari, ya ubangiji ka fidda mana gaskiyar ka kuma ka bayyana mana gaskiyar komai. Tsuwar da wayar shi take sa shi dauka, Abba ya gani da sauri ya saka a kunnen shi, to da sauri ya fita ya je ya dauki motar shi ya nufi gidansu. Shiru duk gidan suka yi. Abban su ya kuma maimaita tambayar farko da yayi musu, waye Alisa? Daga hannu Amin yayi, haka ma Alim. Shiru yayi cike da mamaki, ya kuma zuba musu ido yana son bambance su waye Amin. Duk suka ki daga hannu. To wai me yake nufin ku? Hawa zo ki taya ni. Tana zuwa ta kama hannun Amin ta ce, ga Alisan nan. A'a mam, ni ne ɗanki Alisan. A'a ƙarya yake, ni ne Alisan. Take suka jefa kowa cikin tashin hankali. Tura Alim Amin ya ce, munafiki, ni ne Alisan. Ƙarya kake, ni ne Alisan. Kai banza, ni ne Alisan. Ka daina haka, ni ne Alisan. Tashin hankali gaba ɗaya gidan, babu wanda bai ruɗe ba, domin Amin ya gama ruɗe kowa. Miƙewa Abu ya fita domin ba zai iya da kayan haushi ba. Lamban Baba Halliru ya kira bayan sun gaisa tare da jajanta wa juna abin da ya faru. Har Abba yake tambayar shi Sidira nan, ya gaya mishi ai ba ta nan. Yayi ya gaya mishi inda take, da kyar dai ya gaya mishi tana Kwara wurin Atiku, amma dan Allah dan son shi da Annabi kar ya gaya wa yaran shi, domin kar su kuma cilla rayuwarta cikin damuwa. Da haka ya amince suka yi sallama. Nan ma Atiku ya kira da kyar ya ɗauka, shi ma ɗin dan yana girmama Alhaji Ma'aruf ne, dan yau aikin da yake cikin abinci a jikin shi ya nemar masa, duk da bai kawo zai samu aikin ba, amma da kawowar Alhaji Ma'aruf ya ce ya je nan da sati biyu zai kira shi. Cikin yardar Ubangiji satin biyun na cika sai gashi ya kira shi ya nema mishi aikin, wanda idan shi ne ya ce zai nema da kanshi ba zai samu ba, dan guri mai waye ka sani. Cikin kunya ya gaishe shi, duk da yana jin haushinsa akan abin da ya faru da Sidira. Atiku dan Allah taimake ni, idan Sidira tana kusa ka bata. To baba, yana ji ya kira Sidira kafin ya mika mata wayar. Sidira, na mu Abba. Masha Allah, kina lafiya ko? Ya tambaye ta. Alhamdulillah. Shiru yayi, rasa yadda zai, kafin ya ce mata, dan Allah ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Dan Allah ta ya zamu gane Amil da Alisa? Shiru ta yi kafin ta ce mishi, kowa na dan adam yana da buri, na wasu manyan buri ne, wasu kuma nasu ƙananan buri ne. Sau da yawa muka amshi abin da bamu so, muka amshe shi hannu bibbiyu. Wasu mu idan ka ba su gudun shi suke da za a gwada ba su wani abin, za su fi kowa farin ciki ko da ko abin bai kai na farkon inganci ba. Da yawa bamu duba darajar abu muke kin shi, ba mu duba illar abu muke karɓar shi, amma da za ka nema musu wani abu mai kyau da ƙawa, ba mamaki ka fahimci abin da nake nufi. Allah yi miki albarka ya kuma baki haƙurin abin da muka miki, dan Allah ki haƙuri. A'a ba, wallahi babu komai, ya wuce, ai naka ne zai maka laifi ka yi haƙuri da shi, bare ma ka yi da shi balle naka. Don haka babu wani abu da nake ji akan hakan, kawai ya wuce. Nan yayi ta saka mata albarka har ta kashe wayar, domin Abba mutum ne. Fitowa ya sami ana faɗa kamar kaji, sai da mam ta shiga tsakaninsu. A hankali ya tako zuwa gaban sai ya ce masa, zuwa dare ku same ni. Daga haka suka fita, matakar za su haɗu to babu makawa sai sun raba halinsu. Don haka bai wani dar ba, ya fita inda suke zama da abokan shi, suka zauna a nan yake labarta masa abin da ke faruwa a gidan shi. Cikin halin damuwa Alhaji Abubakar ya ce, amma ga wani shawara, tunda ita Sidira ta gaya maka haka, to me zai hana ka nemi ɗaya a cikin su ka haɗa shi da auren yar gidan Ahmed, kaga sai ɗayan su ya haƙura ya rike Sidira. Kai haba, a bar batun Nadira, ku nema man Ahmed, ko baka son haɗa zuriya da ni ne? Tun lokacin da aka samu matsalar can ka hana yarka zuwa gidana na. A'a ba haka bane, amma Allah ya tabbatar da alkhairi. Nan Alhaji Abubakar ya kuma nuna musu fa'idar haɗin da za su yi. An yi hira sosai sannan suka tashi. Bayan sallar isha'i ne Alhaji Ma'aruf ya kira yaran shi tare da musu tambaya na ƙarshe, waye Amin, waye Alisa? Duk suka yi shiru.
kafin ya koma magana suka yi shiru. Can ya ce musu, to tunda kai ka ce kai ne Alisan, shi ya ce shi ne Alisan, to kai da ka ce kai ne Alisan ka bar wa Amir sidira, ga wata nan na san ba za ka ki amincewa da ita ba. Amsar hoton Alim ya yi cikin natsuwa, ya kalle ta ya ijiye mishi hoton sannan ya ce, ka yi haƙuri, ba zan iya auren ta ba, sidira ce mafarki na. Ɗaukar hoton Amir ya yi tare da mata wani irin kalle, wani sake murmushi sannan ya ce, abba dama akwai irin waɗannan foto kwafi ɗin a duniya, don Allah dubi yarinya sai ka ce wacce aka yi ta da ɗanyen madara. Ni gaskiya na bar maka yar baka dunarka, ni dai na dira ta yi mu. Cikin takaici abin shi wurga mishi turu na kujerar da ke kai tare da ce mishi, Allah ya shirye ka ba don mu ba, maza ka bashi haƙuri. Dariya yi tare da ɗaura kanshi a bisa kafaɗar Alim ya ce mishi, ka yi haƙuri, ka je ga sidira, ni ma na sami tawa. Girgiza kai yayi sannan ya ce mishi, ta ce kar na neme ta, kai ba namiji bane ko dai har yanzu ɗan Daudu ne. Buge mishi hannu yayi sannan ya kauda kanshi tare da cewa ko ɗaya, kai ba na son na ci gaba da sanya ta damuwa ne. No, it's time to find your love. Girgiza mishi kai yayi sannan ya ce mishi, a gurin wasu ni jarumi ne, a gaban sidira ne ni rago ne, ba ni da iko da kaina sai yadda ta yi da ni. Duk kaunar da nake wa mace ba zan yadda ta mai da ni mace yar uwarta ba, zan dai biye mata amma ban juyar da tunani. Da haka suka yi wa Abba godiya sannan ya ce musu, to yanzu ya za a yi, kai Amin ka zo ka ɓata mana komai, gyaran gidan da aka yi ka lalata mana, kasa ya koma yana abin da ya ga dama. Ya ɗauke shi wata 2 yana gyara mana cikin gidan nan fa, sai ka gyara kafin na saka kwaɗo, ko kuma ka gyara shi kafin na saka kafar wando ɗaya da kai. Dariya yi sannan ya ce musu, oho ya gyara mana. Alisan kallon Abban sai yi sannan ya ce mashi, Alim Abba to haka yayi, Allah yi muku albarka, ku sasanta, tashin hankali babu daɗi, don Allah kar ku kwallaci junanku. Alim kai ne babba, kar ka kwallaci Amin, ka yi mashi uzuri, duk laifin da zai maka ya haƙuri da shi, Allah zai baka lada. Kai kuma Amir ka girmama ɗan uwanka, kar ka bari duniya ta shiga tsakaninku. Ban zauna da shi can ba, amma na fahimci shi mutum ne mai daɗin mu'amala da mutane, sai dai shi mutum ne mai matakar ƙoƙarin nema, ka yi ƙoƙari da halin shi. Kai ma ka kafa kanka, kar ka dogara da abin da mahaifiyarku ta tara, kai ma ka zama kamar shi gurin neman na kanshi. Yanzu yau kwana 2 da mahaifiyarku take gaya min yadda yake neman na kanshi, sai da yan jinjina mishi, don haka ka kara da irin halin shi. Haka yi ta masa nasiha, amma daga ƙarshe ya saka Alim a gaba ya ce je ya kuma neman auren sidira, insha Allah zai samu. To Abba, lokacin da suka miƙe sai da ya ji sun burge shi yadda suke hira har da dariya. Nan suka shirya yadda za su yi da mam ɗinsu ne. Dakin Hajiya uwa na suka shiga suka samu ta yi bakuwa har da mam a falon. Ikon Allah, to wanne ne kika tafi da shi, wanne ne kika samu a nan? Kallon juna suka yi sannan suka sauke murmushi. Amin ya ce ni ne aka tafi da ni, da Hausa. Alim ya ce ni ne aka bashi, ko dai kai ne dan Bature. Dariya suka yi, nan suka gaishe ta sannan suka shiga hirar duk na irin wahalar da mahaifiyarsa ta sha ne. Sun koyar da kai Alim ya yi tare da cewa in dai gidan nan ne za su aikata, domin ba daraja ce da su ba. Shiru Amin ya yana nazarin yadda zai gabatar da kanshi, shi kaɗai sai wani murmushi yake shi ɗayan shi. Har dai suka gama hira ya bar ɗakin ma. Shi ma Alim ya bar gidan. Kwana 2 tsakanin ya tattara ya bar Dutse na Hadeja. Tun da isa babu wanda ya ce mishi cikanka, sai Sahiya ita ce ke ta hidima da shi har su babu halin da suka dawo. Yana gidan da dare yayi ya yi tafiya, ƙarshe ɗakin ƙofar gida aka bashi ya kwanta. Bai iya barci ba sai da ya saka maganin sauro. Ilorin kallon juna muka yi da Saruhu ta ce min, ko za ki bani sako idan na isa garin Dutse na kai mishi? Girgiza mata kai na yi, sannan na hidiye kukan da ya zo min na ce mata, ba mutunci ba ne na neme shi, tunda na yarda ni mace ce to tabbas dole ya biyo ni. Zai zo nema na da kafar shi, ba na son mutumin ya a teku yake son na tsaya da shi. Rike hannun muka yi, kwalla na zubo min daga idanuwa na. Ki yi haƙuri. Girgiza kai ne sannan na ce mata, Adisa ina son shi. Na janye hannuna tare da kallon zoben hannuna, wasu kwalla na zubo min. Da yau ban amshi zoben shi ba, da na yi asara mafi girma a rayuwata. Gashi nan Allah ya dube ni da idanuwar rahama ya dawo min da zoben shi. Wannan shine kaddarar mu. Insha Allah komai zai zo miki da sauki. Allah yana sanar da ke. Yaushe na gaji. Rufe min baki ta yi tare da girgiza min kai tana faɗin insha Allah. na ce ba dan sarkin garin ku ba, dalla malama ni tafiya zan yi, kuma dole ki iya harshen ki, babu kintsi. Kamata ya zuwa yanzu kin dauke darasin rayuwa, ba sai wani ya koya miki yadda zaki kula da wasu abubuwan ba.
tun baki kai haka ba kike fuskantar rayuwa. Yanzu ko babu abin da damuwar wasu za ta jaza miki sai daraja. Gaskiya zan baki shawara idan Alisan ya zo ki amshi al'amarin shi, dan wallahi kafin ki samu madadin shi zaki wahala. Mutumin da ya so ki ba tare da ya wai me ke laifin Alisan? Laifin shi dan bai gaya miki shine Alisan din ba ko? To wallahi ki ji tsoron Allah, domin ni dai ban ga laifin shi ba. Ina son ki, na kaunar ki, kar ki yarda ki zama wacce ba ta san kaddara ba mana. Ai rayuwa ba ta da amfani idan baka more shi a tare da wanda kake so ba. Ki duba magana ta da kyau, duk inda ake neman mutumin kirki ya kai gurin, sai dai idan zuciyarki ba ta Allah da Annabi ba ce ba. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.